muna matuƙar godiya wanda ka ba mu wannan rana ka yarda ya cika yanzu daidai da za mu ji kalman ka da ya goyi baya wannan rana da ka ba mu ka yarda mani ida da sako wanda ya zama naka daidai ka yarda kuma zuciyar yayanka da kunnuwa masu daraja su ji maganar daraja wadda ta tafi rayuwarsu a cikin sunan Yesu. Amen. Ina mai cewa amin. Once again, kuma breaking the protocols of faith, we say you are all welcome. Say you are all welcome in the name of Jesus. We are happy. I am happy. Filled with joy. More than everyone. Than us. A man like me, we are talking about handsome and I'm ugly than most of me. If you are talking about handsome and I'm ugly than all of you, you are not hearing me. Say what I say. Try to say what I say. If you're talking about handsome, then I am ugly more than everyone here. But the Lord has agreed to use me as a vessel of honor. To speak and to do this and do that is miracle, is present, coming down to deliver you, to deliver me, and to deliver the land. Today has been set aside for eternity, so I am happy. Traditionally, by the rank of the title in the land, nobody will agree to give me what I am doing or to do what I am doing. They will not permit me. Whoever chooses me, it's not by power of the man. So I am happy. That is why I say my joy is better than him. I give you all of you. If you thank God today, I will thank you. If you thank Jesus, I will thank him. If some of you has come, but you may not be fully participating. But I am telling you, I am fully participating. I am fully open to thank the Lord. So may His name be glorified. And may the name of the Lord permit us to be fully participants on thanking Him. One of our chapter we have been preaching for annual Thanksgiving almost 16 today. Definitely we have preached before, or we may know, but I want to tell you the word of God has a mystery. Don't say, I know this place. Let's open to 1 Chronicles, chapter 16, verse 8 to 12. Hallelujah. I'm still happy. While you're opening 1 Chronicles, chapter 16, verse 8 to 12, I'm still appreciating to my engineer and the ceiling committee. See where I'm standing. I'm as if I'm outside. I look at the ceiling once again. I look at my bed. Oh, I look at my bed is too clear more than before. Let's clap for Jesus. It's good to live inside the light than to live where there is darkness. I'm appreciating you all, the committee, and all the givers.
Lord, the supporters of this ministry in prayer and another time. First Chronicles chapter 16. Verses number 8 to 12. We are going to read a scripture. We're not going to waste your time because we have so many activities in the world. Let not any activity deprive you of the one of God. Give thanks to God. Give thanks to the Lord and proclaim His greatness. Let the whole world know what He has done. Sing to Him. Yes, sing His praises. Tell everyone about His wonderful deed. Exalt His holy name. Rejoice, you who worship the Lord. Search for the Lord and for His strength. Continually seek Him. Remember the wonder He has performed, His miracle, and the ruling He has given. May the Lord bless the reading. Wakila sunansa sanar da ayyukansa cikin kabilu, kurera masa waka, kurera masa yabo, ku dinga hiran ayyukansa na ban mamaki duka, ku yi takama a cikin sunansa mai tsarki. Gare suka gansu masu neman sanin Ubangiji su yi farin ciki, ku sa rai ga Ubangiji ga karfinsa, ku nemi fuskarsa koyaushe, ku tuna da ayyukansa na ban mamaki da alamarsa na ban mamaki da shari'ar da ya yanke ya sanar da bakinsa a yayin Ubangiji. The topic we have kan jawabi da muke da shi this morning from afternoon a wannan safiya da wannan is thanksgiving is the key to our life in full. Godiya ya zama mabudi ne domin raimo cikakke. Thanksgiving Godiya is the key ya zama mabudi ne to your life in full. domin raika cikakke. Thanksgiving Godiya is a source, ya zama tushe, is a way, ya zama hanya, is a channel ya zama mahali that can make your life complete. wanda zai sa ranka ya zauna cikakke. Whatever miracle Kowane al'ajabi that God is doing in your life, wanda Allah yake yi a if rayuwarku, you want it to be complete, idan kana so ya cika, you should thank Him. dole ka gode masa. So thanksgiving Godiya is the key ya zama mabudi ne to your life in full. domin raiko. That is the topic. Shi ne kan jawabin. Thanksgiving Godiya is the key ya zama mabudi to our life in full. domin raiko To cikakke. your life. Domin raiko cikakke. From where we read, Yayin da muka yi karatu, it was a composed praises of song by David. ya zama wakari wanda sarki Dauda ya gera. David composed a song of thanksgiving. Dauda ya gera wakar godiya. He said, give thanks to the Lord. Ya ce a gode wa Ubangiji. To the Lord. Gode wa Ubangiji. Not to a ghost. Ba domin boka bane. Not to any powers. Ba wai wani ikoki bane. Not to any man. Ba hukun mutum bane. But to the Lord. Amma ga Ubangiji. That is why Shi ya sa. today we have come for the annual thanksgiving. Shi ya sa yau muka zo ga godiya ta shekara. To fulfill the scripture. Domin mu cika littafi mai sarki. Give thanks to the Lord. Mu ba da godiya ga Ubangiji. Proclaim His greatness. Mu sanar da ayyukansa masu ban mamaki. While we are giving thanks to the Lord, Yayin da muna godiya ga we Ubangiji. should declare His greatness. Yana nuna mu sanar da girmansa. We should declare what the Lord has done for us. Ya kamata mu sanar da abin da Ubangiji ya yi mana. That is why later in the day, Shi ya sa inda jikadan who allow you to say one thing before you give or you give anything that you want to
peace. za mu bar ku faɗa wani abu ɗaya kafin nan mu yi godiya ga Ubangiji. Because that is the scripture of verse 8 that we started reading. Shine inda yake cikin aya ko sura 8 inda muka karanta. We should declare his greatness. Ya kamata mu sanar da ayyukansa masu ban We should mamaki. declare the whole world Mu sanar da dukan duniya what the Lord has done. abinda Ubangiji ya yi mana. For you to say the Lord has healed me, the Lord blessed me with a wife, the Lord blessed me with a husband, the Lord has performed a miracle. I bought a car this year. It is not a wrong thing today. Today is the day of saying that thing. Da ka sanar da cewa Ubangiji ya bani mata, ya bani moto, ya bani ababai da kyau. Ranar ne yau aka kera ya kamata mu ce. I was an ordinary man in an office, but the Lord has promoted me. I am an officer now. It is not the wrong thing to say it today. Ne ba komai bane a ofisi, Ubangiji ya faɗaɗa ni yau na zama ofisa. Wannan ba laifi bane, ya kamata mu faɗa game da Ubangiji. I was a single lady. Ni ina ma ne zama yarinya ne da But kai. this year I have married. Amma wannan shekara na yi aure. It's not the wrong thing to say it, Ba but mummunan abu bane a faɗe shi a yau. it's not the wrong thing to proclaim it and declare to the whole world what the Lord has done. It is not the wrong thing. Ba laifi bane a sanar da shi ga dukan duniya abinda Ubangiji ya yi maki. To anybody who say Duk wanda ya faɗa what you're going to declare abinda za ka furta to the world like this is wrong thing, that person is satanic. da za ka faɗa wa duniya kamar irin haka wancan mutum ya zama shaidani ya ko shaidan ne. The Bible says Littafi ya gaya the mana Lord sent a message to me Ubangiji ya aike ni sako gare that you ni should give thanks to him. cewa ku yi masa godiya. That is when we're going to give thanks. That we appreciate him with something. That we shouldn't stop there. We should declare his greatness. Kada ya sai a wurin amma mu sanar da ayyukansa masu ban mamaki. Then we should tell the whole world Sannan mu sanar da dukan duniya what the Lord has done. ga abin da Ubangiji ya And yi. what we're going to say here, Shi ne abin da za mu faɗa a nan. he will not reach the whole world. Za mu sanar da dukan duniya. For you and I that are here, that is a particular world. Kai da ni da muke nan mun zama wata duniya ne. Some people of God. Mutanen Allah And he said we should be singing. ya ce mu dinga rera waka. That is why all this part of this message has been taking place here. Shi ya sa wannan sakonni an ci gaba da su a We nan sang a shiga. lot of songs. Mun rera waƙoƙi We da dama. sang a lot of praises. Mun yi yabai da dama. We tell everyone the wonderful thing that the Lord has done. Mun gaya wa kowa game da ayyuka masu ban mamaki da Ubangiji ya yi. That we should take his name into the higher holy name. Ya ce mu sanar da sunansa mai girma da wuri masu ban girma. That we should be rejoicing. Ya ce wa mu zo na cikin farin ciki. Oh, today is the day of joy. Ya zama ranar farin ciki ne. The Bible says somewhere Da dafi ya faɗa a wani that wuri. the joys of the Lord is our strength. Ya ce farin cikin Ubangiji ya zama ƙarfinmu ne. That is why the singer says, Shi ya sa mawaƙi sun ce. the joys of the Lord. Is my strength. The Lord Is my strength. The joy of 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 the Lord is my strength. So we have to be rejoiced. Ya kamata mu yi farin We ciki. have to know that joy, Mu san cewa the joys of the Lord, not the joy of the Satan. farin cikin Ubangiji ba na shaidan ba The ne. joys of the Lord is my strength and your strength. Farin cikin Ubangiji ya zama ƙarfina da If naka. you don't try to inculcate the joys of the Lord in your lifestyle, you will never be strengthened. Idan ba ka aje salamar Ubangiji a rayuwarka ba za ka samu ƙarfi ba. Those who try by all means to seek for the joys of the Lord, to allow joys of God, to allow thanksgiving, appreciation, seeking for how they will thank God, these people are trying to strengthen themselves. Wanda suna fama su aje salamar Ubangiji a rayuwarsu domin godiya gare shi. Wannan
mutane suna fama su karfafa kansu. In ka zama cikakken Krista, If you are a complete Christian wanda kake bida cewa who seek to say, Ubangiji ina maka matuƙar godiya. Lord, I am thanking you a lot. Wannan mutum yana jawa kansa karfi, babban karfi a rayuwarsa. This person is inviting a strength to his life. So the joy of the Lord is our strength. Salaman Ubangiji ya zama karfin And mu. when you inculcate joy Idan ka aje salama or thanksgiving ko ka gode masa in your life, a rayuwarka, your life will be different from others. rayuwarka zai bambanta da wadansu. Say in your family, Ka ce a iyalinka even your child ko a cikin ɗanɗuka who is every time trying to appreciate Baba, wanda Allah ya yi that child is always strengthened and that child is always strong more than any other child. kowane dan da kulla yomi ya so ya gode wa baban dan kulla yomi yana da karfi fiye da sauran yayan. So that is how it is. Haka nan yake If you feel out with joy, in kana cike da farin ciki whether a small thing has been done, ko kalmin abu aka yi whether a big thing has been done, babban abin da aka in yi your maka life, a rayuwarka, if you have the spirit, in kana da ruhu, if you agree with the in spirit ka yarda da ruhu to thank God, gode wa Allah then you will have strength. sannan za ka samu karfi. So our thanksgiving Godiyar mu is not just like that, ba haka kawai ba but is bringing strength to you. amma yana kawo maka karfi, Physical strength, karfi na jiki spiritual strength da karfi na ruhaniya will be free, za ku samu will shi, be given to you. za a ba ku. That is the essence of thanking God. Wannan shine amadar. If you don't thank God, Idan baka gode wa Ubangiji ba, you don't have a physical strength. baka da karfi na jiki. If you don't thank God, In baka gode wa Allah ba, if you are a farmer, in kai manomi ne, by the next 1 month or some days to come, if rain fall, you cannot go back and bend down and walk again. God can even allow fever to knock you down. Allah zai iya bari ciwo ya buga ka kasa in baka gode wa Allah ba bayan wata da ko sati da ruwa ya soka ba za ka iya koma But gona. when you are thanking God, Amma da zarar kana gode wa Allah, He will protect you. zai yi maka He sabo, will strengthen you. zai kara maka He karfi, will give you physical strength zai baka karfi na jiki, and even spiritual strength har da karfi na to ruhaniya. go and thank Him. Sannan ka je ka gode The masa. Bible says Littafi ya ce mana in the days of Jesus' gospel, a zamanin bisharar Yesu in almasihu, the book of Luke chapter 17, littafin Luka sura 17 verse 15 to 16, daga aya 15 zuwa after the Lord has healed leprosy, Dan da wani da wani leprosy, bayan da wani da wani or 10 leper, ko guda goma nan they went away. sun tafi kayansu. One man who is like him, Wani mutum daya kamar kai, I say one man who is like him. na ce mutum daya kamar kai, Are you sure you're the one? kai kana kai ni. One man who is like him. Wani mutum daya kamar kai, Say, what have I done? ya ce mai na yi ne, If I just go away, idan na tafi ne haka, what will I say? mai zan fada? Let me return. Bari in koma, One man like you have returned. mutum ka daya kamar kai ya dawo. The man returned. Mutumin ya dawo, Say, Papa Jesus, ya ce baba Yesu, I've come to thanks. na zo in gode maka. People of God, Mutane Allah, Jesus said, Yesu ya ce, since you return, sun da ka dawo, leprosy, ciwon kuturci, the remaining one zauren da ya rage, that was hanging small wanda suna na gefe in your kaɗan kaɗan body, pata. a jikin ka kwata-kwata yau ya kare. Say, pata ya kare. Sai kwata-kwata it is over. But the history of the Bible Amma labarin littafin da sarki tell us in the theological argument, ya gaya mana cikin musu cikin tauhidi. in the theological argument that I A read, cikin musu tauhidi inda na that sa the 9 people are the people that kept leprosy from that time to this day. ya ce mutane tara nan wanda suka yi ajiyar kuturci har wa yau. Because as they went, Domin da suka tafi their own, nasu the sickness came back. ciwon ya dawo, And the leprosy continued to increase in their body. kuturci ya ci gaba a cikin iyalinsu. But the foreigner Amma bakin nan was clean. ya warke. So I am telling you, Ne ina gaya muku, if you don't count yourself among, or you not recognize yourself like that one, I recognize myself like that man that say, I have come back to say, Papa, thank you. idan ba ka ga kanka kamar wancan mutum ba ne na ga kai na kamar wanda ya zace baba na gode. That is where our topic comes from. Inda kan jawabin mu ya When the Lord, idan when ubangiji you come back to the Lord, in ka dawo wurin ubangiji everything will be complete. komai zai zo na maka cikakke a Your promotion will be complete.
ba wai ko ci gaba office ne shine abinda ya cancanta ba, amma abinda zaka samu ya cancanta ba, yanda abinda zaka samu ya cancanta ba, amma yanda zaka yi amfani da abinda ka samu. So people of God, Sabila mata I want to let you know, ina so in sanar da ku it's good to come back home. yana da kyau ku dawo fa, Because what he has done, domin abinda yayi. don't deceive yourself and don't allow anybody to tell you that yes, it is over. It Kada mu yaudare is kanmu. no, Babu, you still have something. kuna nan da wadansu abu. Bekasti principle. Hanyar birkasi, Bekasti principle. hanyar birkasi Say, ya ce, how many things do you think you have in the hands of the Lord? ababai nawa ne ka sani kana da shi a gaban hannun Ubangiji? Why do you receive one and run away? Me yasa ka karbi da ya ka gudu? That is Bekasti principle. Shi ne hanyar birkasi. That is Bekasti chapter of the Bible. Shi ne hanyar birkasi cikin da If you write Bible, that one will be written in my Bible. Idan za a sake fito da littafi na shi ne ke na za a rubuta. I say, Na ce, I told my people more than 5 years. na ga mutane na shekaru da su wuce. I say, Na ce musu, what kind of foolishness wani irin gwamnati we are wanda muke, that somebody want thousands of things for you. wanda yake da dubban ababai da wuce. You just collected one Ka ka ga ɗaya ne kawai, which is married. wanda shi ne aure. There are still many other things Akwai sauran wani that you sauran can give. wanda zai baka. When you marry, Amma a cikin aure. once you marry, you say bye-bye. Zarar kai aure ki ce ba bai. What about the humility? To sunan da ya rage ba. Once you get a child, you say bye-bye. Bayan da kin samu da kin ce na yi What ba. about the humility? To sunan da ya rage ba. Once you have gotten admission, Bayan da kin samu makaranta. bye-bye to the Kin church. ce ban kwana ga igilisa. Bye-bye to the ministry. Ba bayan ga min bishara. Why Federal University has given you a job? Bayan da jami'ar university ya baka You aiki. have been disturbing the man of God. Kana damin mutumin Allah. Pray. Kana yin addu'a. But when the job letter reaches you, Amma ba aiki takardar aiki ya same ka. bye-bye. Kun yi ban kwana. Is that the only thing Shi ne abin da ya rage. that you have in the hands of Wanda God? kana da shi a hannun Ubangiji. Can't you know that there is a package? Baka san cewa There is the packaging. akwai kunce cikin hannun Many packaging waiting for you. akwai ababai da dama a hannun Ubangiji. It's just a beginning of a miracle. It's not the end of the miracle. Farkon al'ajibi ba karshen al'ajibi ba ne. Am I talking to Ina someone? magana da wani. I say a beginning of a miracle. Na ce farkon al'ajibi It's not the end of a miracle. ba karshen al'ajibi ba ne. With God. Ga Allah. If you see a miracle began Idan ka ga al'ajibi ya and fara, has a full stop anyhow, ya sai a hanya kadan that is from Satan. wancan daga shaidan ne. But for Jesus, Amma daga wurin Yesu, any miracle, kowane al'ajibi, any breakthrough kowane that cika he has started with wanda him, ya fara da kai, plenty one are still coming. ababai masu yawan suna zuwa. If you thought I'm telling like just try it. Idan kun ga kamar kare nake yi kun Put tashi, your faith onto what you are hearing. ku sa ban gaskiya ku cika abin da kuke ji. You will see the remaining breakthrough in your life. You will come and testify. Za ku ga sauran al'ajibi a rayuwar ku za ku zo ku So ce. the man returned and said, Mutumin ya dawo ya ce, I've come back to say thank you. na dawo ce maka na gode. Jesus said, Yesu ya ce, I have completed your healing. na kanasar da warkar zuwa. After today, Bayan yau, from today daga yau, until tomorrow, da zuwa gobe, and henceforth, zuwa gaba, your healing will be complete. warkar zuwa gobe zai cika. Your miracle will be complete. Al'amuran zai cika. Additional one shall be given to you. Your money will carry another blessing. Your business will carry another blessing. The Lord will increase you from grass to graces. Oh, from graces. Daga alheri, From grasses to grace. daga kasa zuwa alheri. Hallelujah. People of God, Mutanen Allah, we need to know ya kamata mu sani that thanksgiving is a key. cewa shaidar godiya ya zama We need mabuɗi. to know Ya kamata mu sani that thanksgiving cewa godiya is another way of giving you new miracle. wata hanya ne da ya baka sabon al'ajibi. Thanksgiving Godiya is another way of giving you new miracle. yi wata hanya ne da ya sake baka wata sabon suna. John chapter 11 verse 41. Yohana sura 11 aya 45. After Jesus came into his friend's Lazarus' grave, Bayan da Yesu ya zo a kabarin abokinsa Lazarus, the Bible says he looked up. littafi ya ce ya kalli sama,
You say, Father, I thank you ya ce uba na gode maka that you have been hearing me before. da kana saurara na kafin nan. Is he thanking him because of the situation on the ground, or he's thanking the Father because of the previous miracle? Yana gode wa Allah ba domin abin da ke kasa ba, amma yana gode wa Allah domin al'ajibai wanda suka wuce. Some of us, we are men of God. Wadansu mu mutane We Allah, are prophet. mu annabawa We ne, are pastor. mu fastoci ne, We are workers. mu ma'aikata ne, We reach to a certain level. mun kai wata matsayi We cannot thank God again. ba za mu gode wa Allah kuma ba. Is your qualification more than Jesus? Idan matsayinka ya kai na Yesu ne, Abin da yake kawo banza cikin ikkilisiya kenan. this is what is bringing destruction in the Christianity. Sai a gani pastor ya tilasta mutane su ba da zakka su yi godiya, amma shi pastor ya rasa. Alhaji ne da Yesu yake amfani da kai na zai tsaya da shi. The miracle that Jesus is using you, Domin shi da kansa because he himself, ya yi godiya, he thanked the Lord, amma kai pastor, kai man of God. the man of God, Domin an shafe ka ka zama pastor. because you are An not shafe shape, ka ka zama a worker. you have been anointed to be a worker. Babu godiya There kuma. is no thanksgiving Wa about ya rude ka. who deceived you. An kun gani wani ma'aikata yau ba yi godiya ba. If you see ma'aikata na wani. any worker that does Ba not ma'aikata thank wannan bishara ba. it's not the worker of this ministry. Matsayin shi ya fi na Yesu, ya kamata ya bari wannan wuri. His qualification is more than Jesus Christ. It's better for you to live Duka this ku way. ma'aikata, All of you, the workers, matsayina da naku. my Muna proposal, karkashin koyarwar almasihu. we are under the teachings of Yesu ya yi godiya. Jesus. Thank the Lord. Wa uba ni ma da kai za mu yi masa godiya. Jesus thanked the Father. I and you today, we are going to thank Him. In ba ka da zuciyar godiya, Have the mind of thanking kai Him. ba ma'aikatan wannan wuri. You are not as workers of this ministry. Godiya dole ne. Thanksgiving is uttermost. Da ya gama godiya sai ya kawo idanunsa. As if he Ya is kawo counting, idon shi kasa. he brings his eyes down. Ya yi wani dogon addu'a irin namu He da pray a muna. long prayer as we used to pray. Ya yi dogon addu'a da irin namu da muna zuba da miyan kuma. And he prayed long as we are pouring saliva. Ya dubi rami ya ce, He looked at the pit and said, Lazaro tashi, ya yi bacci kake yi. Lazarus, get up. You are Addu'a ya sleeping. kare. All is over. Da bara nan bai yi godiya ba. Had they been that day, he didn't thank God. Sabon alhaji zai faru ne. The new Shi ne American da will na happen. ce, That's why I say, godiya yake kawo sabon alhaji. that's the reason why I say Thanksgiving bring a new miracle. People of God, Mutane Allah. after today, Bayan yau, new miracle is waiting for you. sabon New breakthrough is waiting for you. New joy in your marriage is waiting for you. New promotion is waiting for you. There's no more people to say amen. People of Ukari mutanen Ugari and Taraba, da mutanen jihar Taraba would they force you to appreciate God? za a tilasta ku gode wa Allah ne Hallelujah. a yabi Ubangiji. Hallelujah. A yabi Ubangiji. I say after today, Na ce bayan yau, you are the expectant and to receive your miracle. ya kamata za ku karbi alhajibinku. Miracle shall locate you. Alhajibi zai same ni. Even when you are sleeping, Kai da suke kuna barci. miracle will knock at your door. Alhajibi zai tafi gabanku. If you thank God, Idan kun gode wa Allah, if you thank God freely, idan kun gode wa Allah nan sake, people shall struggle mutane za su yi before gurgumiya they will eat. kafin nan su ci abinci. For you will lie down. Amma kai kana barci. Food will locate you. Abinci zai neme ka. Abazu ya yi Abuja, Wani ya tafi Abuja ijiji mun zuwa titi na fi. domin kalmin wani abu. Abu riya bai kawo ya gaba. Kai za ka tafi kawo da samu Hallelujah. a yabi Ubangiji. See how easy. Mu ga da saukinsa Because you have a spirit of thanksgiving. domin kuna da ruhun godiya. As you thank God today, Yayin da kun gode wa Allah yau, your name sunarka will be appearing on where you don't know. It shall appear. inda ya kamata. After thanksgiving today, Bayan godiya a yau, I am seeing a woman ina da mutunci. shall be recognized as a woman. Za a gane ta matsayin mace. After a thanksgiving today, Bayan godiya a yau, I am
kun ga kamar kun zo ne haka kawai You have come kun zo ne to receive the message from the Lord. ku karba sako daga wurin ubangiji. I want to tell you, Ina son gaya if muku the leprosy man didn't return da ce turun na bai like zo the way he came, he returned in full. Amen. You also shall return in full in the name of Jesus. Shall return complete in the name of Jesus. kuma za ku koma cikakke a cikin sunan Yesu In the realm of the Spirit, a cikin hanyar ruhaniya because of this Thanksgiving today, domin wannan godiya a yau you are not among the people that are recognized to die. kai ba kana cikin wannan an keɓe su za su mutu People that they have planned death over you. wannan an shirya maku mutuwa The Thanksgiving of today godiya a yau has pushed your death back to the sender. ya tura mutuwar su ga wanda suka aika Anything that is pushing you, anything that is touching you, wanda bai ke taba that you soon die. wanda cewa za ka mutu I am standing in the altar of the Lord. ina sai a bakadin ubangiji He's saying, yana cewa because of you thanking me, domin kai kana gode I am pushing your death back to the sender. ina tura mutuwar ka ga wanda ya aika Because of this Thanksgiving. domin wannan godiya I said because of this Thanksgiving. na ce domin wannan godiya Because of this Thanksgiving, domin wannan godiya you shall wear a new shirt. za ku san sabon kaya Because of this Thanksgiving, domin wannan godiya one thing abu da that you don't expect wanda ba ka yi samani ba will come zai zo at the time minute. zai zo a lokacin da And there shall be a recognition all over, zai zama abin all over your family. dukan iyalinka Thank you, Father. uba na gode That is the end of the message. wannan shi ne karshen wa'azi